Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismail na Abafa Kallahu, zai ankunce tare da tsohuwar jarumar fina-finan Hausa Rukayya Dawayya. Za a daura auren ranar 4 ga watan Nuwamba na shekarar 2022 da misalin karfe 2 na rana a masallacin Juma'a na Tishama da ke garin Kano. Kamar yadda shugaban tace fina-finai na Kannywood Ismail na Abafa Kallahu ya bayyana a shafinsa na sada zumunta, inda ya wallafa hoton katin tare da cewa alhamdulillah muna gayyatar 'yan uwa da abokan arziki, idan ba a samu dama ba ai mana addu'a. Wanda nan take ita ma amarya ta sake wallafa wannan katin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu da za a yi a sati mai zuwa da yardar Allah. Nan take jaruman Kannywood maza da mata suka fara yi musu fatan alkhairi tare da sake wallafa hoton katin gayyata domin sanar da sauran al'umma. A madadin shafin tashar duniyar Kannywood da mabiyanta, muna yi wa amarya da ango fatan alkhairi. Allah ya nuna mana wannan rana. Babu abin da za mu ƙara cewa sai dai mu ƙara ba da haƙuri, kuma sauran mutane da ake zuga ku fito ku yi waɗansu bidiyoyi da sauransu akan shugabanni, kun ga gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ba da bayan haka mutum ko bai yi niyyar yin bidiyo akan wani ba za a yi ta zuga ka a comment section, ka sa hoton wani, ka sa hoton shi, idan baka sa hoton shi ba tsoron shi kake ji ko wani abu. To wannan an gizo mai kanti ake wa mutum ruwa, kai baka da ra'ayin kanka sai wani ya sa kake yi abin da za a yi. To dan Allah dan Annabi muna ba da haƙuri, muna kira ga baki ɗaya sauran al'umma ku fito ku taya mu yaƙi. Abuwa muke nema, Allah Ubangiji ya kiyaye gaba, sannan kuma a kiyaye idan kunne ya ji jiki ya tsira. Ni dai anan ba zan daina ba kowa da kowa shawara akan wannan abubuwan da suke faruwa ba. A daina zuga ku ta kasan comment section a ce wai kuna jin tsoron mutum ku sa hoton shi ko kuma ku kama suna ko wani abu. Da yawa za ku ga bidiyoyi na, duk bidiyoyin da zan yi ba na kama sunan mutum ko kuma in sa hoton shi ko wani abu. Zan yi bidiyoyi na ne in yi maganganu. Mutum har in ya san cewa ina da matsala da shi to ya san cewa da shi nake dare, ba sai na sa hoton shi ba ko na kama sunan shi ba. Dan Allah dan Annabi a kiyaye. Ni nan shawara ta sauran yan TikTok gabaki ɗaya na arewa da mu gabaki ɗaya, dan Allah dan Annabi mu iya halshen mu, mu iya halshen mu, a daina zuga mu, a daina zuga mu. Kun ga dai abin da ya faru gani ga wane ya ishuwa na tsoron Allah, yanzu shi gashi can a cikin jagwal, mu ga mu nan mun kici mun kisha, ni nan yu gabaki ɗaya mun kasa bacci saboda mutum ɗaya na cikin mu, saboda halin da ya shiga, amma insha Allah cikin hukuncin Ubangiji komai zai wuce. Bisalam.